faɗi contributions na wani ba wajen bunƙasa noma da ci gaban ƙasa all the way. So, a hana na kana kwata kai gani ya ce gaskiya the president is not control sai everything that has happened ya ce wani ba sai an kuɗi ba suna kuna kuɗi wasu a cikin nashi na karatu inda ya aiki su wani kuɗi kuma faɗa ba to amma dai kun san abin kara a nan yanzu suna bai kuna ya ce ma kuɗi ba amma dai abin kara a yanzu ai ba sai an kuɗi ba kuma sai an abin kara wannan mutum bai bai a yanzu za mu saurari bayani da president da honorable insha Allah. بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبينا الكريم اما بعد السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. girma chairman na association na proprietors na community school da tawakkata na so mika godiya ta musamman bisa ga tunani da aka yi na ganin cewa mun cancanta ana kuma kyautata mu zato akan waɗanda za su iya ba wannan ƙungiya ta ku da makarantun da ke ƙarƙashin ku gudunmawa. Na gode kwarai da gaske a madadina da kwamiti na education muna miƙa godiya mu ta musamman even though we didn't ask for an award but amma kuka ga we deserve something as a source of inspiration and motivation for us, so muna godiya kwarai da gaske kuma wannan karama na da goma shi na biyu kuma in Allah ya so yadda za ta ƙara ƙwarin gwiwa wajen ganin mun ci gaba da abubuwan alheri. Kuma ana so special thanks goes to su 'yan kwamiti na education wanda suke yin aikin na fi sabilillahi a matsayin su ma su ga sun kawo abokin su don uwa su sun bashi gudunmuwa bisa ga irin kyakkyawan tunani da muke da shi na harkar ilimi. Haka Allah shi yasa kullum ake addu'a ake cewa Allah ya haɗa mutum da abokai na kwarai masu gaskiya masu kuma faɗa mai shawara ta gaskiya ko da ta zo a gesu suna shi. Wannan bayan Allah su yi zaɓin a girmama su ma a mutunta su saboda duk wannan abin da muke wallahi da hannunsa a ciki mu iya ganin mu aiwatarwa da kuma da za ta sauke. Babban kuma abin da ya sa muka ga ya dace mu mai da hankalin akan ilimi shine a kullum na tsinci kaina a waje wanda ke da mutane irin wannan masu life minds irin mu ina faɗin cewa duka muna product da ilimi inda ba mu je makaranta ba duka ba za mu iya samun wayewa da exposure da za mu zo nan ma mu zauna mu hambi tunanin a address audience kuma a shirya wannan taro da wannan. Kaga kuwa we are the beneficiaries of the system of education kuma in dai mun haihu in dai mun wayar da ake cewa mu zama patriotic citizens ya kamata mu tuna baya tuna ilimin nan da ya kai matakin da muke tunanin ma za mu kai nan gaba ilimin nan shi ne babu dama babu dalili kuma da is no excuse whatsoever Allah ya ɗaukaka ka ko ya kai wani matsayi da za ka iya yin wani abu da fundin amsa naka ka ce ba za ka yi ba wani zo yi ko kai haka ka yi wa Allah mutunci baka gode mai da ni'imar da ya maka ba baka gode ma iyayenka ba da tun baka da wayo suka ɗauke ka suka sa ka a makaranta yau ga sha kana tunanin kai ma ka sponsor wani ka taimaka mai ya yi karatu saboda babu biggest investment a rayuwar duniya shi ne illa ilimi. Duk wani mahaifi babu abin da zai iya ba da shi wanda zai alfahari shi ko bayan fara shi wallahi ya yi ilimi because in kuɗi ne suna karewa in ma wani abu ne suna karewa amma da wannan ilimin da wuya ya karance wani ilimin shi ya kare sai dai a ce duke shi ta kare ko kuma wani abu ne to a cikin shi ya kare. So it shows cewa da ilimi is a leveler abu ne da in aka ɗauke shi da muhimmanci to wallahi tallahi poverty din nan rashin aikin yi da social vices din nan wallahi za ta reduce nasu drastically ta hanyar ilimi. Shi yasa muka ga ya dace mu kalli harkar ilimi da abin da Allah ya hore mu mu tallafa domin kullum shi canji baya faruwa sai ka fara daga kanka. Kai in Allah ya baka dama what are you going to do? Kakka zamu da wani a ce yana da biliyan sai multimillionaire ne ko multimillionaire ne bai yi maka ce ai kai yayi ka arziki amma da kai da ɗan ƙalilan da Allah ya baka find someone a cikin community naka ko da mutum ɗaya ne yau ka ce ka biya wannan kuɗin makaranta ko in ba ka iya yau ka ɗauki littafi guda biyar ko shida ka ce ga shi ka ba wannan yaro to har abada wannan yaro ba zai manta da kai ba kuma akwai lokacin da za ka iya samu daga ka ci wannan abin a rayuwarka ta gaba. Shi yasa muka yi tunani muka ga ya dace mu tallafa ma harkar ilimi domin sai da har ilimin nan ake zama wani abu a duniya sai da ilimin nan har waɗanda ake cewa ba su makaranta ba drop out ne su amma sun fi kowa kuɗi a je a duba bayan tarihin su bayan sun yi kuɗi sai suka kowa makaranta ne
obtain wannan certificate kuma yake da nasi a rayuwarsu. To da is no way za a ce ilimi baya da amfani. Shi yasa mu ma muka ga a daidai dan karfin da Allah ya ba mu bakin gurgurda abin da za mu yi muka yi tunani tare da kwamiti mu ga ya za mu tallafa ma wa'annan ɗalibai a daidai wannan situation da muke facing an economic turmoil in this country. Kowa ya san da taɓarɓarewar tattalin arziki yake muka samu kanmu a cikin wannan ƙasa. Iyayen yara da yatokin abin da za su ba yara ma a ci shi ne ake kallo. Sai muka ga to da gwargwadon ikon abin da Allah ya bamu bari mu ɗauke wani percentage na wani abu da iyayen nan mu tallafa masu mai sponsorin wa'annan yaran. Wallahi ba da niyyar siyasa ba, because kullum ina faɗi in siyasa ne ban tsammanin cikin wa'annan yaran akwai wanda yake da katin zaɓe a cikin su. To mun yi ne saboda Allah, mun yi ne saboda mu inganta rayuwarsu, mun yi ne saboda mu ma mu nuna musu cewa ko da wasu sun kai wani mataki a nan gaba so su tuna abin da aka yi masu su ma su tallafa mu wannan ba su da hali domin a je makarantar nan a yi karatun nan a samu a tsira da mutunci a samu kuma a gudu tare a tsira tare. Wannan shi yasa muka kalli wannan abun kuma muka sa committees ba mu zauna a gida muka ce a'a wani kawo mutane wani kawo mutane, muka yi mandatin committee da su zagaya duka makarantun nan domin shi project in dai kana so ya tasiri to ka ba masu ilimi a wajen ownership project din, to su ba za su taɓa bari abun ya lalace wutar ta lalace a hannunsu ba. Amma da zarar ka ɗauko project kai misplacing nashi ka kai wajen wanda bai dace ba, to ina so in tabbatar ma kwamiti cewa da al'ummar nan wanda ke wajen cewa rate ɗin da za a yi succeeding akan abin wallahi ba zai wuce 20-30% ba. Amma in ka ɗauko project ka ɗauko stakeholders a wajen project ɗin ka ba su ownership of project ɗin, to su ba za su bari a ce abin ya lalace ba domin their honor and their integrity will be at stake. To shi yasa da muka tashi wannan abun muka ce a je a samu kowace makaranta a samu principal din a ba su ownership din, su ke da ɗaliban su suka san ɗayan ɗaliban da ke da iyayen su ke gajiyayyu kuma ba su da hali a ba mu wa'annan yaran mai sponsorin nasu bakin gwargwadon abin da za mu yi. Kuma alhamdulillahi abin nan ya yi making impact. Duk inda muka je wani ma baka san shi ba amma sai ce ka biya ma ɗana makaranta tun ba je ko ina ba. Wannan abu yana ƙara ba mu kwanciyar hankali, yana ƙara mu ƙwarin gwiwa da mu ci gaba da wani abu da muke yi. Kuma a wannan association ina so tabbatar muku cewa in Allah ya so da yanzu muka fara wannan hidima ta community su, in Allah ya so da zan sa shi a san key mandate ina ƙaramar hukuma, kuma councillors din already yanzu da on board sun yi da cewa idan Allah ya ba mu nasara duk shekara za mu rika daukar ɗalibai ga wanda iyayensu ba su iya muna biya musu wannan kuɗaɗe har su zama wannan shi ne legacy da za mu iya bari wanda ko da babu nan za mu ga cewa yes lokacin da Allah ya ba mu dama we were able to impact the lives of the people a ƙaramar hukumar Katsina to the very best of our ability, notwithstanding the fact that mun san cewa we cannot do everything. Because a bahaushe mana cewa gama gari da ruwa sai Allah, you can't satisfy ɗan adam, amma dai ka yi abin da conscious ɗinka da cikin zuciyarka zai sa ka koyi hankalin ka ya kwanta cewa you have done the best da you could a lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka dama. Ina so ya tabbatar mu wannan association cewa idan Allah ya bar mu nasara, in Allah ya so ya ga ilimi sai wani bakin gwargwado da zamu farfaɗo shi a ƙaramar hukumar. So da yawa irin wa'annan abubuwan na harka ilimi ko wani abu political will ake bukata, and political commitment ka sa mana kallo ba ka so an baka kudin al'umma ka sa a jiwa ka ka biya kanka ko ka gina gida kai impact life al'umma so da ba a san gaba me zai iya ba me za ka yi ba. Kullum ina ga wa kansu da ni kaina cewa mu ne da most closest people da gwamnati na al'umma, kuma kujerar mulki daga kansila take farawa sai ciyama har a kai ga sama. Idan muka yi abin kirki wallahi siyasa kuma ita za mu gyara, because dukkan muna ni da su nobody knows ya fi shi a siyasa. Amma in muka samu wani opportunity, da smallest of opportunity muka samu muka ce a'a za mu sa san zuciya za mu sa san rai, to Allah sai ya kalli zuciyarmu sai ya bamu da yadda muke so tunaninmu, ya bamu iyakan mu kansilolin, ya bamu iyakan mu ciyamomin, ba za mu ƙara matsawa gaba. Amma in ka sa mu ranka cewa you want to serve the people, you want to provide excellent leadership ga al'umma, wallahi ka bamu Allah sauran, wallahi Allah zai maka. Duk wani labari ake cewa mutane kaza, yes of course mutane ke zabe, amma Allah ke zaben mutum. In ba Allah ba za ka komai ba. Duk in duniya za ta soka, in Allah ce no, wallahi babu abin da kai saka yi. So mu kalli mutanen, mu kalli Allah subhanahu wataala, mu kalli al'umma, kan mu kalli in muka yi kaza akwai political consequences, akwai kaza wallahi duk labari ne. Muna ganin na 2019 abin da ya faru a Kaduna ba irin political indices da aka ce an rufa sai ya fara zabe.
amma ya ce no to hell zai yi abin da yake ganin ya dace mutane Allah zai bashi nasara kuma a ya zo ya ce aje record ba a taba ba yayi muslim kuma yayi miji da mace a matsayin governor da deputy governor duk wannan political consequences wallahi ta tsoratar da mutane ake amma in ka tsaya da Allah wallahi tallahi Allah zai tsaya maka domin Allah ya ce in ka yadda da shi ka tsaya da shi to ya isa maka a duk inda kake so ka kasance in Allah ya so yadda za mu kalli al'umma idan Allah ya ba mu wannan nasarar abin da muke nema kuma shi yasa kullum muke addu'a kada Allah ya bamu da iyayenmu Allah ko da ya bamu wannan mulki ya ƙara bamu abokan arziki na kwarai mashawarta na kwarai wanda ko da yaushe za su gaya mu abu ko da mu ba za mu ji daɗin shi ba amma a gaya mu gaskiya domin mu ɗauka mu yi amfani da ita domin mu ciyar da al'ummar ƙaramar hukumar gaba ba mu da wata ƙaramar hukuma ni ne wanda ita kuma na san mafi yawancin mutane a ƙaramar hukuma ba su da inda ya fi ƙaramar hukumar da wata ƙaramar hukuma ta ci gaba ni ta wani ke so ne amma sai kai yafi don Allah kuma ya bani dama to the best of my ability in dai ni ina cewa I will do my best kuma in bar ma Allah sauran Allah ya iya mu sauran ina godiya kwarai da gaske da wannan a wanda aka bamu kuma Allah ya so yarda da girma chairman na wannan association da principal da sauransu Allah ya yarda wurin da kuka faɗi mun ji su kuma za mu iya bakin kokarin